Hukumar da ke kula da cin hanci da kuma sama da faɗi da dukiyar ƙasa wato Kwaldef ta gudanar da wani taron manema labarai a gaban shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji Brigadier General Abdurrahman Chani, inda suka gabatar da wasu kuɗaɗe da suka tatsa a cikin ayyukan nasu na yaƙi da cin hanci tare da kuma rashawa da kuma sama da faɗi da dukiyar ƙasa. Hakan ya sa muka nemi jin ra'ayin wasu 'yan ƙasa dangance da wannan, ga kuma abin da suke cewa. Maganonin na shugaban Kwaldef da yana cewa sun yi aiki ne a cikin ma'amala, cikin sirri, cikin kwanciyar hankali, an samu miliyar 15. Ina shinshina mishi tunda yau a musulunci ma Allah ya hana a tona ma da uwanka asiri in dai kana iya tona mishi asiri. Yau wanda sun ka zuba kudi mutane ne ba robo ne ba, kuma ba aljannu ne sun kawo kudi, mutane ne ba tona musu asiri sun kawo kudi. To yanzu haka zai sa ma kasa ya shiga ba. Yanzu muna kira kuma wanda ya san ya taba kudin hakkin kasa a cikin kwanciyar hankali, ba ma sai an tabo wurin shi ya je ya meka, zai kawo sirri, kuma zai kawo cigaba, zai kawo haɗin kayan kasa, kuma zai sa kasan mu ya shiga wurin da ba a sammani. Wannan abun zai sa a san da ai Niger sun zama uwa guda uba guda, ba sai an tuna ma wani asiri. Tunda tana yiwa mu muna magana kana ihu, tana yiwa dan uwanka ya ci kudin baka ma sani ba, sai an tuna mishi asiri zai shahe ka. Sai tana yiwa ma kai a shiga goban mama sai ga abu ya yi. Mai Niger ka san masalan mu, in kana magana sace kana bayan wani ko ka ce ba haka ne ba duniyan ga. Magana da mutumin nan yayi tunda ya gayi abun da suka samu, amma da kajiya nake magana ya ji ciwo da a ce wai kaman kungiya kaman alsiya a ce duk aikin da suka yi sun yi ekrazen shi, samu min sunan shi Hausa, sun lalata shi. Kamar yanzu mu kudade da ya kamata mu samu ga hannu masiyasan ga duk sun bata shi, kenan yana guda muna, yana nuna muna dukansu ta ya guda ne. Tun da barawo da in an ce kai ga hannunka da aka sa enquete an maida ka inspector kuma kai ne barawo, ka san ko ne enquete wannan bai ta ya koina. Sai da ya kai suka ce ma shugaban kasa ya ba su ya doki doka wanda zai ba su hanya dosiyan da aka kai wajen juji su ga abun da ke ci, ka a ta yi koma baya, tunda sai an yi sabin enquete, sai an yi sabin aiki. Amma akwai wani abu wanda su ba sani ba, ko sun yi formate done abin nan disque dur da serveur da komi abin da ba su sani ba, in dai ka tanna so guda a registre to inda ba ka yi tamani shine document wannan yana zuwa. Nan ne zai nuna ma al'umma jama'a musulmai Niger kamar harkan gatahiyan da Kwaldef yake ciki. Ina tahiyan ya ke awainiya, tahiyan awainiya ko ba haka ake cewa. Kwaldef shine institution ko shine abun da aka fara kasa, shi CNSP ya fara kafawa saboda abun ga al'umman Niger, ko a ce wai kudin kasar Niger da su waɗansu mutane guda ko biyu suka sace a cikin kasa, a samu a kawo su a sa cikin abun ga trezor Niger a samu aiki da shi. Kuma abun da ba mamaki halsiya da ya zama baban Kwaldef, domin su da ku aikin su guda, wai suka je suka yi consensus sun ga kaman su da su sensible, su masu mutanen Kwaldef, responsable Kwaldef ba su su samu hannu akan waɗansu dossier sensible. Wannan muna kira ga su General Chani da yan uwansu su samu su kafa ko su ba su liberté kowane dossier da suke su samu su yi abun gansu bincikensu. Shi dai wannan taron shine karo na farko da hukumar ta yi a cikin watanni 3 zuwa 4 na soma ayyukansu, inda suka bayyana cewa sun samu nasarar karɓo wasu makudan kuɗaɗe da suka kai kimanin miliyan 15,000.